أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau bayaninmu insha Allahu za mu yi shi ne akan matsalar infection wanda yake fitar da farin ruwa daga gaban mace ko gaban namiji, wanda yake fita a lokacin da mutum ya gama fitsari. Bayan ka gama fitsari za ka ga wani farin ruwa ya zo daga ƙarshen fitsarinka, ko kuma mace ta ga farin abu yana zuba daga gabanta, wata yana fita da yauƙi, wani yana fita kamar dusa-dusa, wani yana fita. To dukkan wannan matsala ce ta infection wanda ake kiran shi da turance white discharge. To dukkan wanda yake fama da wannan matsala, insha Allahu wannan fa'ida da za mu bayar, idan ya haɗa ta ya yi amfani da ita, Allah zai yaye masa wannan matsala kuma zai samu sauƙi, zai samu waraka da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da za a nema ba abu ne mai wahalar samu ba, shi ne za a nemi garin tafarnuwa, amma a tabbata garin da aka nema ainihin garin tafarnuwa ɗin ne. Kun san a koda yaushe muna gaya muku, akwai waɗanda suna sai da abu za ka ga kamar shi ne amma kuma akwai mis, ma'ana akwai algus. Za ka ga shi garin ne amma an masa mis da wani abu daban, wanda in ka sha ba zai maka abin da kake buƙata ba, ƙarshe ma ya cutar da kai. Saboda haka wajen neman garin tafarnuwa a tabbata an nemi mai kyau. Idan ma mutum zai iya, ana sai da tafarnuwa wacce take a bushe, mutum sai ya siye ta ya bayar a niƙa masa ita, ko kuma ya daka ta ta yi laushi sosai. Idan kuma ka samu ainihin garin wanda ka yadda da shi garin ne, to sai ka yi amfani da shi. Za a nemi garin shi tafarnuwa ɗin, sannan za a nemi nono mai kyau ko madarar shanu ko madara ta ruwa ko yogurt. Waɗannan duk za a iya amfani da su. Yanda za a riƙa yi kullum, za a riƙa ɗiban wannan garin tafarnuwa cikin teaspoon, ma'ana cikin ƙaramin cokali na sukari wanda ake shan shayi da shi. Za a samu madara ta ruwa ko nono ɗin ko yogurt, za a samu kamar rabin ƙaramin kofi, sai a zuba wannan garin na tafarnuwa a ciki, sai a juya sosai, sannan a sha. Za a sha da safe bayan an karya, sannan za a sha da daddare sau biyu kullum a rana. Za a yi na tsawon sati ɗaya. Insha Allahu in dai matsala ce ta fitar farin ruwa, ko da a ce mutum ya yi fama da infection sai ya daina jin ƙaiƙayi ko ƙuraje ko wani abu makamancin wannan, amma farin ruwa ya zamana bai daina zuba ba, insha Allahu in dai mutum ya haɗa wannan fa'ida ya yi amfani da ita na tsawon sati ɗaya, Allah zai yaye masa wannan larura. Allah ya samu dace. Sannan ‘yan uwa kar a manta a yi like idan an amfana. Ku yi subscribe na wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Sannan ku tura zuwa ‘yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Sannan ga masu son shiga group namu, akwai group na Telegram da muka buɗe, mun ajiye link ɗin a description, saboda haka mutum zai iya duba domin ya yi join da wannan group ɗin. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.